So kamar yadda kuke gani gashi nan yayi connecting, wannan shine hanyar da zaka yi connecting din Tonkeeper wallet naka da Hamstart Kombat. So ka tabbatar da cewa idan kai connecting din ya nuna ma wannan wallet din naka da yake kasa, so wannan shi yake nuna ma cewa already ya riga yayi connect. Bari dan yin back ku gani kun abokai barkanmu da safiya da fatan kowa yana lafiya. So yau zan nuna mana yadda zaka yi connecting din wallet naka na Hamstart Kombat da Tonkeeper, wanda Hamstart sun sa a wajen nan da kuke gani, wajen da aka sa airdrop nan wajen sun sa za ka yi connecting wallet naka na Tonkeeper direct da shi Hamstart din. So abinda za ka yi domin ka yi, ko in ka zo ka danna wajen farko ga wani waje nan da suka sa join channel, in ka yi join zai nuna ma good kamar yadda kuka ganawa. So in baka join ba sai ka danna, zai kai ka zuwa channel din nasu domin ka join. Sannan sai wajen connect wallet da yake sama nan wajen kenan, za ka zo ka danna kai connect wallet. So ko kai connecting da telegram naka, wato wallet na telegram naka ga hina a sama, ko kuma ka sauke Tonkeeper. Dai ana shawarar wanda zai fi gaskiya kwara ka je Play Store ka sauke Tonkeeper, ka zo ka yi bude shi, sai ka zo ka nan ka danna wajen connect. Kana danna kan Tonkeeper din zai kai ka zuwa cikin application din direct, sai baka damar connect. Bara ku gani yanzu zai kai mu domin ya bamu damar mu yi connect da Tonkeeper din direct. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya shigo da mu cikin Tonkeeper. Ko abin da zamu yi sai mu danna wajen da aka sa connect din nan, gashi nan connect. To sai mu danna connect. Muna danna connect sai mu sa pin din mu. Daman wajen bude Tonkeeper din zai baka dama ka sa pin. To wannan pin din zaka zo ka sa a wannan wajen idan ka zo connecting. So kamar yadda kuke gani gashi nan yayi connecting, wannan shine hanyar da zaka yi connecting din Tonkeeper wallet naka da Hamstart Kombat. So ka tabbatar da cewa idan kai connecting din ya nuna ma wannan wallet din naka da yake kasa, so wannan shi yake nuna ma cewa already ya riga yayi connect. Bari dan yin back ku gani kamar yadda kuke gani gashi nan wajen shi ma ya nuna good, kamar yadda na telegram din na join telegram channel nasu ya nuna mana good. Shi ma nan kun ga gashi nan ya nuna mana good successful me, kamar kuma yadda kuke gani a saman nan gashi nan abin da suka ce list is on its way. So tags will appear below, complete them to participate in the airdrop. Suka ce listing fa an kusa kaddamar da listing, ya kusa yana kan hanya. Suka ce ka gama wannan tags din da suka sama din nan, ka je kai complete nasu domin ka yi participate a airdrop nasu. So wannan shine, kada ka bari ka yi sake baka yi connecting ba, kuma ka je ka yi join da telegram nasu ba, sannan ka yi sharing ga sauran abokananka domin su ma su zo su yi participate a wannan wajen, su zo su yi connect wallet nasu na telegram ne ko na kuma Tonkeeper din da na bada shawara ne. To duk wanda mutum yayi is okay. So kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna liking sannan ka yi sharing ga sauran abokan.